Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma musulmin duniya baki da. To sai dai mu ce alhamdulillah sannan kuma mu ce masha Allah. Wato kasar Iran ta shiga cikin jerin kasashe masu karfi a cikin duniyar nan, musamman abin da ya shafi a bangaren yaki da kuma karfin soja. Wato yanzu turawan da kansu ne suka fito suka zaɓi su gayi gaskiya akan kasar Iran. Wato kasar Iran tana ɗauke da waɗannan hasibibban makamman da ake kira les missiles intercontinental. Wato kasar Iran yau za ta iya kai hari daga kowace ƙasa a cikin doron duniyar nan. Ku saurara ku ji turawan da kansu da suka zaɓi su zo su gaya ma duniya gaskiya akan ƙarya da suka yi ta yada a can baya akan kasar Iran. Ku saurara ku ji. Missiles intercontinentaux comme certains l'évoquent. L'Iran dispose de milliers de missiles supersoniques, mais aussi de missiles intercontinentaux qui n'ont pas été utilisés ou ont été utilisés une première fois pour frapper la base de Diego Garcia qui se trouve à 4000 km des côtes iraniennes, ce qui montre que l'Iran dispose de la capacité de missiles supersoniques. Kunda jiko, kasar Iran tana ɗauke da waɗannan hasibban makamman da ake kira les missiles ICBM. Wato ko kasashen turawa ba kowace ƙasa ce take da irin waɗannan makamman. Wato yanzu dai kasar Iran an so ba a so ba sai a yi respecting wannan kasar Iran. Sannan kuma yanzu kasar Iran za ta iya kai hari a cikin kasar Rasha, za ta iya kai hari a cikin kasar China, za ta iya kai hari a cikin kasar Amerika. Kai kowace ƙasa a doron duniyar nan babu wata ƙasa wadda ƙasar Iran ba za ta iya kai hari a cikinta ba. Wato Iran ta shiga cikin jerin ƙasashe masu ƙarfi. Sannan kuma abin alfahari shine ƙasa ce ta musulmai. Shi yasa nace ku sa alhamdulillah, ku sa masha Allah a comment section saboda Iran ta zama wani abu. Iran ta nuna ma duniya yadda ake neman inci akan waɗannan ƙasashen azzalumman. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin da mu kuma ƙasashenmu na ƙungiyar IS lokacin da zamu mallaka irin waɗannan hasibabban makamman, wato les missiles ICBM, wanda zamu iya tarwatsa kasar Faransa a kai tsaye ba tare da mun bata lokaci ba. Ga mun na kwa kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum ƴan Niger. Yanzu idan kuna kallon wannan wurin sai ku ce Turaici. To na rantsa da girman Allah ba Turaici ba. A nan Africa ne, Africa ma a kusa da mu. Wato wannan kasar Senegal ce. Sannan kuma capital ɗinta ce a nan Dakar. Ku kalla ku ga yadda wannan kasar ta ginu. Ku kalla ku ga yadda aka gyara wannan kasar. To kuma wallahi 'yan siyasa ne suka gyara wannan kasar haka. 'Yan siyasa ne. Sai dai kuma akwai bambancin 'yan siyasan Niger da kuma 'yan siyasan Senegal. Su 'yan siyasan Senegal ko da sun yi sata, sun yi babakere da kuɗin ƙasa, omons su sun gina kasarsu. Yau ko da kana jin yunwa, idan an ganka da shadda to za a kyauta da zaton cewa a ƙoshe kake. To mu 'yan siyasa mun Niger mi suka yi? Sun kwashe kuɗi, ba su hidda mu cikin talauci ba, ba su gyara mu ƙasa ba, kai babu abin da suka yi. Babu abin da suka yi. Amma ku duba ƙasashe makwabta. Ni wallahi wani lokacin mamaki ma ne nake yi. Wai su waɗannan 'yan siyasan namu na Niger ina ne suka je suka yi karatu? Ko kuma wake ba su shawarwari ne? Kuna maza, kuna 'yan siyasa, wasu mazan su zo su danne ku. To na rantsa Allah ni kiran da zai yi ga 'yan gwagwarmayan mu namu na Niger, saboda duk 'yan gwagwarmaya dukkanin mu rankatakaf 'ya'yan talakawa muke. Dukkanin mu, duk mutanen da suke gwagwarmaya 'ya'yan talakawa muke. Abin da ya kamata mu yi shine mu nema ga gwamnati ya gyara muna ƙasa, ya fidda muna yunwa, a kawo muna tsaro a cikin ƙasar mu. Shine kawai muke so. Zancen ina bayan wane, zancen ina bin wane saboda dan jihar mu ne, zancen ina wallahi wannan mu aje shi gefe. In dai wannan akidar ce zamu bi, to babu gwamnati wanda zai zo biske karkar ta ƙasar mu ta Niger ya gyara ƙasa. ƙarya ne. Mu 'yan talakawa ne. Abin da ya kamata mu yi shine mu taso mu yi tafiya ɗaya, shine a gyara mu ƙasa, a fidda mu cikin yunwa, a kawo mu da cikakkiyar tsaro.
da mu zo da wani mutum ya fito ya yi magana mu je mu kalubantar shi mu yi ta zagin shi mu yi ta zagin iyayen shi. Zagi bai gina ƙasa, zagi bai sa ƙasa ta ci gaba. Il faut poser des actes. Shi ne wannan ake kima gwagwarmaya. Ku duba gani, ku duba da kan admirer la beauté du Sénégal. Non.